Gaskiya Kalisa kin haɗu sosai. Ya za a kyanke bari na isko ne a rayuwa. A tunanina an samu zagayen sakin ne wajen samun ƙirarki. Hatta farin watan da ke sama yana jinjinawa ga halittarki. Zan iya ɓata tsawon shekaru da dama ina kallon kyanki. Gaskiya Kalisa ki sanar da ni wasu sirrika da dama. Kunnuwa na sun saba jin irin wannan kalaman naka Sadiq. Ko da zan kwana ibuni ba zan iya faɗan 1/1000 na kyanki ba. Ki tuna da cewa Kamal ya haukace, ke ce kike ɗauniya da shi, ni kuma zan kula da ke na har abada. Ki tuna sunan wanda Kamal yake kira ba ke bace. Kamal baya son ki, ni nake son ki. Jira na ina zuwa. Kai wani irin jaki ne, banza ne, daƙiƙi ne, ina ka taɓa ganin an sauke buhun dabino an ɗauki buhun ƙaya. To bari ka ji in gaya maka, na tsane jakunan mutane irin ka. Kamun so ba shi da sauƙi ya sa na adamuwa, ban aikata komai don ba ni da garkuwa. Kalisa, abin da ya sa na kawo ki nan a matsayina na aminiyar ki domin mu magana mai muhimmanci. Kalisa, bai kamata masoyanki su zama maciyarki ba. Bai kamata ki mai da sharri ga wanda ya nufa alkhairi a gare ki ba. Yanzu kamar Sadiq yana cin masanancin jin ishirwa, kina da ruwan da za ki bashi sai ki hana shi. Kin sani ba ni da burin yi wa wani wulakanci, amma duk wanda yi wa soyayyar Kamal Kosi ban san da zuciyata take saurin yanke mai hukunci ba. Haba Kalisa, ki zama mai karbar kaddararki, mai kyau ko mara kyau. A tunanina Sadiq zai iya mayar gurbin amininsa, ashe ba haka bane. Kalisa, ya kamata ki duba maraicinsa. Ya rasa abokinsa, kada ya rasa ki. Kamar yadda ba zan iya rabuwa da Kamal ba, da rai ko babu, haka ba zan iya soyayya da Sadiq ba. Kuma idan kika ƙara zuwa min da irin wannan maganar, gaskiya zan zama na a ce ba ni ba ke, kin gama tafiyar ta. Raba kai na masoya, in kaya akwai damuwa, cuta ke sanyawa a zuci ta kamuwa. Duniya ta yi min zafi, yau kana a damuwa. Haɗa da wancan saboda haka ka kula insha Allah uga, kar kai wasa kada ka sake insha Allah, domin in an kama ka ko fursun ka je ka dawo sai ka bani kuɗi. Idan kuma wani ce zai ataki dina zan yanka shi. sai ki insha Allah ka kiyaye insha Allah ka kiyaye insha Allah godiya nake, ka kula da kyau insha Allah. Usna, kamar Ahmad nake ganowa da 'yan daba masu kisan kai a bayansa. Tafi, na san komai zai yi mata bayani mun je makaranta.